kai yana kana wani tun magani ne. Allah malan saurara. Wale. Na ce to abokina ya ga buduwar. Kai zalladiya alƙur'ani na ga guri a nan. Da Allah kuma mutane shi shashashu da kuwa kuwa zai tsaya saurari kwarai. Za ku zauna ku zo ku ringa yi wa mutane kwace. Wannan ai gida wumanci ne ai. Barin fitar da kai ko alashira ba sai dai a yi kakara tsakanina da timu me duka ne ya bani na kwata. Bari dai saurara san don da ka ringa magana. Me kake ga kar ka sake hannu ka sake zuwa rabu da ni ina zuwa kai mahaukaci ne a sama nake yago wannan yan mata kana lagalla kafara ta duk abin da kaga dama kai Baba ya sa albarka zo. Allah ya muku albarka ya alqur'anin Allah ko ayu ne kai karewa bariki in ka tinkaru wa'annan idan ba bige ka za su yi ba shege nake Ya da shi. Ai shi yasa kake zaune a haka sai kai ta zama a timin. Kai bai yaron nan hannu yake wasawa. Kai ba da ban dan Musa bayanan ba sai na sa an sassama min kaiwa.